Jama'a assalamu alaikum, ta ku ce dai Queen Amina daga Queen Amina TV. Kamar yadda muka saba kun sani, gobe ne za a kaddamar da wannan gagarumin shiri na Beyond Disability a nan fadar gwamnati a Abuja. Kuma a cikin wannan kaddamarwa da zamu yi, Allah ya ba mu sa'a mun samu halartar hamshakin mai kuɗi aka Gangalion. Yau gashi ya yi tattaki tun daga birnin Kano kuma iso Abuja inda zai halarci wannan gagarumin taron da za a yi. To, kada in cika ku da surutu, bari in bari shi Alhaji Rufai yayi magana da kanshi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulikal qayyim hamdan yalil subhanaka walidil qahhar lam yalid wa lam yulad. Abin da ya kawo ni wannan taro mun zo ne mu wayarwa da al'umma kai sannan da shugabanni kai akan su haɗa kansu kar su samu baraka, kar su zo talaka su zo suna zazzagin su ko kuma suna sussukan su dan nadi a baya talaka suna faffaɗa musu maganganu har suna cewa za su yi zanga-zanga a kansu, suna cewa suna cikin matsi in dai gwamnati ba ta ɗauki mataki ta yi musu wannan ba, ta yi musu sauci ba, za su iya yi wa gwamnati zanga-zanga. Kuma wannan abu na sulhu ne, inda ya an faɗa gwamnati ta ji ta yi aiki da shi, wannan shine sulhun da zai zama kawai tsakaninsu da talakawa. Abinda talakawa suka aiko ni kenan na faɗa musu. Masha Allah, to Alhaji Rufai, wannan taron da za a kaddamar gobe, na san akwai tallafin da za ka ba su, akwai kuɗaɗe da za ka ba su ko? Allah ya. Kamar nawa ne za ka ba su? Gaskiya zan ba su biliyan 800. Jama'a kuna ji? Wasdiriliyan. Tun yanzu ma na bayi yanzu da namba akawun din Abba yanzu za a tura musu kuɗin kawai. Shi shugaban Abba kenan. To ina Alhaji Rufai ina gani hatta da shugaban kasa mai girma Tinubu shi ma zaka bashi wasu ƴan kuɗaɗe shi ma. Ai yanzu na ba shi kenan. Nawa ka bashi? Ai na ba da kuɗin biliyan 800 na bayi yanzu na gama. Alhaji Rufai mun gode kwarai da gaske. To jama'a kuna ji biliyan 800 Alhaji Rufai naira na gugan naira ya bada. Kuma dollars na baya. Oh dollars ne to afuwan daloli ne ya bayar. To Queen Amina TV ta samu zantawa don mu kawo muku ku ji kuma abin irin kuɗaɗen da Alhaji Rufai ya bayar ya yi gagarumin hidima. So dan Allah ku taɓa masa kuma ku aika godiyanku na saƙonni har dai al'ummar nan ta masu bukatoci na musamman kun ji irin hidimar da Alhaji Rufai. To Allah ya kai mu gobe lafiya mu ga ƙarshen wannan biki. Alhamdulillah.